Barkanmu da ƙara kasancewa a cikin wannan sabuwar bidiyo tamu. Kamar yadda muka saba kawo muku bidiyo, yau ma na ƙara kawo mana wani ƙayataccen bidiyo wanda zai amfane mu baki ɗayan mu. Wannan sabuwar hanya ce wadda ake samun kuɗin a online ba tare da ka samu damuwa ko kuma ka ɓata lokaci ko kuma ce ka sha wahala ba. Wannan ba mining bane, zan iya ce muku platform ne wanda yanzu haka legit ana samun kuɗi. Jiya aka yi launching nashi, nace bari in kawo mana domin wanda yake da buƙatan farawa tun yanzu ya fara. Idan ka ga wannan bidiyon yau ya kamata ka fara, idan za ka yi kar ka jira ka ce bari ka jira gobe ko jibi, domin platform yana ɗauke da riski. Abin da zan fara yanzu da ce zan ajiye muku link nashi a description na wannan bidiyon. Kana taɓa wannan link ɗin nan dace zai kai ka wannan homepage na suna wajen da za ka yi register kenan. Wajen da kana taɓa wannan link ɗin zai kawo ka nan gurin kamar yadda kake gani. Amma kafin mu je mu fara wannan bidiyo, idan ka manta baka danna mana subscribe baka daure ka danna mana subscribe, kuma idan ka manta baka mana like na wannan bidiyon baka daure ka danna mana alamar like, kuma kai share na wannan bidiyon zuwa wajen kowane abokinka domin kowa ya amfana da shi. Yanzu nan gudun abin da zaka fara yi, zaka sa number wayarka. Duk da nayi register, bari nuna mana yadda ake register. Zaka sa number wayarka ne kamar yadda kake gani haka. Yanzu mun sa number wayar mu, zamu yi copy na wannan captcha din kamar yadda kuke gani gashi nan. Bari mu yi copy na captcha nan. Kamar da kuke gani gashi mun riga mun yi copy na captcha nan, sai ka zo kai creating na password a nan gurin. To yanzu bari mu yi creating na password. Kamar da kuke gani gashi nan mun riga mun sa password namu ma. Idan ka so kasa a nan gurin invitation code da ya ci, ba sai ka riga ka taba shi ba, sai ka zo ka danna wajen da aka sa sign up din nan. Kana yin sign up kamar yadda kake gani gashi nan mun riga mun yi sign up. Abinda zaka fara yi gashi nan, sai ka danna gashi nan abubuwan. Idan kana so ka danna OK nan, idan kuma zaka dan tsaya ka jira ka karanta bayanan su a nan gurin gashi nan wajen zaka yi join na Telegram nasu domin samun update akan su. To zaka yi join ne, ni already na riga na join. Idan kai register su baka welcome bonus ne naira 300 gashi nan kamar yadda kake gani gashi nan na register sun bani. Abinda zaka fara yi, zaka yi clicking na wannan wajen da aka sa check in din nan ne. Kana tabawa za su baka kyautar naira 50. Kamar da kuke gani gashin sun ban kyautar naira 50, na yi confirm. Bayan na yi confirm ina 300, yanzu gashin sun kara min naira 50, ina 350. To yanzu abin da zaka fara yi, idan ka zo nan gurin, idan kana so zaka yi investing, yanzu zaka yi investing ba tare da ka sha wahala ba. To hanyar zaka yi kamar da kake gani, wannan price nashi zaka sa naira 3200 ne. Zaka dinga samun daily income kullun, zaka dinga samun 456. Total gaba ɗaya total income zaka samu 27,360. To yanzu ka gani nan gurin zaka sa robot bit din, zaka samu 8,000, zaka sa 8,500, zaka dinga samun 1,214.40 kullun. Total income shine 72,864. gashi nan dai duka idan ka jajjara kalla yanayin wannan din da zaka iya sa gaba daya. To yanzu abin da zaka fara, idan zaka sa zaka zo wajen da aka danna alama ta recharge nan ne. Ni na already na riga na yi recharging a wancan account ina din. Kamar da kuke gani yanzu gashi nan, bari nuna muku transaction din da nayi har cire kuɗaɗe kamar wannan da kuma wannan da wannan gasu nan duk na cire su. Akwai su ma da yawa wanda na samu na cire su tsakanin jiya zuwa yau din nan. To sai na tabbatar yana fita tukunna na mana bidiyo akan wannan platform din. To yanzu abin da zaka yi, zaka danna wajen da aka ce recharge nan ne a nan gefen. Idan ka taba shi wajen da aka ce withdraw nan kenan, zaka taba wajen da zaka yi recharge ne. Yanzu idan 3,200 nan ne, sai ka danna 3,200. Idan 8,000 nan ne da 500 zaka taba shi. In 16 nan ne zaka taba shi. Yanzu idan kana so misali duk wanda kake so ka yi, to yanzu misali in ka danna wannan, yanzu bari mu danna. Idan kun kula nan gurin akwai channel 1 channel 2. To duk wanda ya tafi da kai shi ne zaka je kai recharge. Idan ya kiwa zaka iya taba channel 2 domin ya kai ka wajen da aka sa account number. To yanzu gashi nan kamar da kake gani ga account number da suka bamu, tag pay sunan mutumin, gashi nan amount da zan sa 16, ga account number mu gashi nan zan sa su. Bank name bank name nasu ne tag pay. To yanzu kamar da kake gani zaka yi copy, sai ka je kai transfer. Bayan ka yi transfer sai ka zo ka sa I have made the payment. Kana tabawa da dace zai shigo cikin wallet naka, dace zai sayi wannan robot din ma ba tare da ka bata lokaci ba. Kawai kullun duk wani kowane lokaci bayan 24 hours zaka dinga samun wannan income akai. To yanzu abin da zaka yi a nan gurin, kuma idan ka lura zaka wajen da zaka gayyaci mutane ne. Idan ka gayyaci mutane zaka dinga samun income akan su. Yanzu idan ka taba wannan wajen da aka ce invite friends to register, idan ka dan taba nan wajen zaka duk mutumin da ka gayyata ka dan samu income, zaka dinga danna wajen da aka ce receipt din nan. Wannan receipt din zaka kalla alaman ja, in ka taba shi zai dinga shigowa cikin wallet naka. Zaka yi copy na invitation code naka kamar da kake gani gashi na kasan nan.
idan kai copy nashi zaka je kai share nashi a ko ina wa abokananka wa kowa wanda yake yin social media da yace domin shi ma ya register shi ma ya amfani da shi. Wannan hanya ce da ake samun kuɗi da dama a cikin wannan site ɗin ba tare da ka ɓata lokaci ko kuma ka sha wahala ba. Yanzu abin da nake so zamu koma nan gurin. Idan mun taɓa nan gurin kamar yadda kake gani, bayan mun taɓa nan wajen kamar yadda kake gani akwai hanyar da zan nuna mana da wajen da aka saita bankin ka wanda zaka dinga samun kuɗin ka ciki. Zaka taɓa wajen da aka ce bank ɗin nan, kana taɓa wajen da aka ce bank ɗin nan dace zaka sa number account naka nan gurin. Bayan ka sa number account naka zaka sa sunanka, nan kuma zaka zaɓi bankin ka, zaka taɓa ka zaɓi bankin ka nan. Bayan ka gama sai ka zo ka taɓa wajen da aka ce danna wajen da aka ce okay nan dace zaka kalla rubuta sources sai ka dawo baya. Bayan ka dawo baya idan wannan kuɗin ka ya kai minimum withdraw shine naira 1000 ciki, yana kaiwa kuɗin ka naira 1000 zaka yi withdraw na shi kuma instantly baya wuce minti 5 zaka kalla sauka cikin account naka. A yayi nisan duniya ba zan iya cewa zai kai minti 10 ya sauka cikin account naka. Kana gama idan ka tashi withdraw zaka taɓa wajen nan da aka ce withdraw, zaka je ka kirkira password a nan gurin kafin ka je ka fara withdraw. Kana dan taɓa nan gurin zaka seta transaction password gashi nan gurin. Idan ka kalla nan gurin za ka kalla da aka ce transaction password sai ka taɓa shi sai ka je ka saita shi. Bayan ka saita shi zaka sa transaction password naka guda 6 suke bukata a nan gurin. Zaka sa login password naka wanda kai register kenan da shi yana. Bayan ka sa sai ka danna confirm din nan da ya ce sai shikenan ka gama saita password naka. Sai ka zo ka taɓa wajen da aka ce withdraw din nan. Idan ka tashi withdraw kuɗin ka ya kai minimum withdraw kenan. Bari yana dan loading ne. Kana gama da zaka shigo wajen withdraw din nan kamar da kake gani haka. Zaka yi danna all din nan idan kuɗin kan duka kake so kai withdraw na shi kenan. To zaka zo already nan gurin duk da account number ka da komai naka nan ga sun ce mun ban yi set na password dina ba, no setup. To yanzu kamar da kake gani sai ka sa password naka idan ka gama wannan komai abin da na ce maka shi. Idan ka sauka nan gurin ga dokokin su nan sun ce minimum withdraw shi naira 1000. Lokacin zaka yi withdraw na shi daga karfe 9:30 na safe zuwa karfe 5:30 na yamma za su rufe withdraw. Kuma ana withdraw sau 3 ne a rana, suna daukan 8% a duk withdraw da zaka yi a zaman charges kenan. To yanzu wannan hanya ce wanda zaka yi idan ka ga withdraw naka bai sauka ba ya ƙara dawowa cikin account naka, kai kamata ka duba wajen da ka sa account number ka maybe ba daidai bane shi yasa su ƙara dama da shi. To wannan shine karshen bidiyo ta mu yau. Idan kana tambaya zaka yi magana a comment section domin baka ansa. Mu haɗu a bidiyo na gaba.